ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. So makaho ne da na yi rage haɗe shi, kin yau da ni yanzu wata ban su gane, kin so ki rohi na. Zaton akwai rabuwa ba yana da zafi in har ka so mutum ya guje ka. Yana ta ce min wata rana za ki sauya, na karyata dan yarda na yi wa hanya, na zaton a tsakaninmu babu laya, ashe ki da shirin ki za ki sauya. Shagaltuwa na yi kuma sannan iya musaya, mina yi ga keshin ki ka sani wanga burka ne. Kun biyo ni kun san ina da taɗi, bana ganin yar da arai na ke da raɗi, dai ta na saba a zaman mu kwai nishaɗi. Sauyin ta da ya hasanya ina zama waɗi, na killace ta da tawakin cikar birane, amma a yau ba ni ganin ta ba su kuni ne. Farin cikina hasken idanuwana, na ba haka kaina so ba da ne da